wanda ya gaza sanin al'adun hausawa a haka ba zai iya fassara irin fassarar da Ja'far ke wa ƙur'ani ko fassarar da Albani ke wa hadisi haka ba zai iya ba. Muna yin wannan ko kwabo ba a bamu. Malam Ja'far yana zuwa Maiduguri yana dawowa, na rantse da Allah wata shekaran ya je gama in ya dawo baya iya yin tuwon sallah, in ku ba ku san wannan ba. Tuwon sallah zai je gama musu tafsirin, amma in ya dawo wallahi ba zai iya yin tuwon sallah ba zai iya yanka layya ba zai iya wa iyalin shi sutura ba. Amma ahli sunna sun ki jinin shi, an bata mai suna, an gallabe shi, an ce indimi ya bashi kuɗi, indimi mai kaza. Menene aka yi wa Ja'far wanda aka biya shi 1/100 na tafsirin sura ɗaya da yawa ahli sunna? Ba ai ba. Amma ba waɗanda suke ƙin jininmu irin 'yan uwanmu ahli sunna, ko 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a ba sa nuna mana ƙiyayyar da ahli sunna suke nuna mana. To akan me muka yi? Yanzu mu da Allah ya tsawaita ranmu ba a ga alherinmu ba a ga ƙaunanmu ta ahli sunna ta bayyana ba da aka ce izala sun haɗu, ba mu nuna murna ba? A wannan lokacin zai bayyana mu ahli sunna ne ko ba ahli sunna ba ne, don wasu da aka ce izala za ta haɗu sai suka ji baƙin ciki, sai suka ƙara makirci, wani ma zazzaɓi yayi da jante. Mutanen nan za su haɗu to shi ya shiga uku. Mu kuma murna muke yi, inda ba a ganinmu, waɗanda ba a ganinmu da su aka koma ana ganinmu da su. Ashe mu ahlus sunna ne kuma muna ƙauna ahlus sunna. Sai a ce ai muna faɗin baƙaƙen maganganu akan malaman ahlus sunna. Raddi muke musu akan sun soki sunna, don dama alakar ita ce sunna. In ka ki sunna, ko kai ahli sunna ne ko kai ne izala da kanka ba dan izala ba, za mu soke ka. Ashe sukar su da muke ba sukar su muke kawai dan su ne malaman ahli sunna ba, mun karantar da sunna ne. Ba su sani ba, to sai su soka. To menene bambancin da waɗancan da suke sukar sunna din? Ba su da bambanci. Sakamakon wannan jama'a a cikin shekarun nan an yi wa jama'a ta ahlus sunna mummunan dameji in ba ku sani ba. Allah ya buɗe mana hanyoyi, mun shiga duniyar ilimi, muna da malamai, muna da connection da abokanmu ɗaliban ilimi waɗanda sun shiga duniya sun kafa makarantu, amma an kyamatar da ɗaliban ahlus sunna daga gare mu. Saboda haka kowa yana tsoron ya matso mu. Don haka albarkatu da Allah maɗaukakin sarki ya mana sai zama wasu 'yan mutane ne 'yan hikon nana, 'yan kaɗan ne suke cin moriyarsu. Mafi girman sharri shine maganar da na faɗi yau kwana 3 ko 4 da suka wuce. Har yau sai a ce wai Albani nan ba daga ganin shi sakandare, bai ma gama sakandare ba. Kai ka taɓa ganin wanda ya gama digiri 5